kamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci idan yanzu ka zo ko kika zo ko muka zo bisa akwatin talabijin din yanzu lokaci ne da ya kasance da zamu kasance tare da malam domin jin shi dauke da shirin shi na doka da oda saboda haka malam barka da wannan lokaci barkamu da asuba to ni malam yau naga kai shigar lauyoyi ne ko mu za a daure ai yasa ga na zo idan aka ce barista saboda da zaran mutun yayi musu sai kawai da tafi da shi in yace ya tuba kuma sai ai masa sauci haka ne haka ne malam gaskiya ni ina amuta shi to da farko masu kallo da kuma sauraro assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ina muku fatan alkhairi kuma ina muku godiya bisa ga jumuri na ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka wanda idan ban manta ba a cikin shirin da ya gabata mun tattauna ne akan abin da ya shafi wato hukunci na dukan mutumin da ya zagi tutar kasa cikin ikonsa ta'ala yau wannan shirin namu zai tattauna ne akan abin da ya shafi hukuncin mutun ya doki iyalinsa a cikin zamantakewa ta auratayya to ko shakka babu Malam Suleiman wannan wani abu ne wanda bai gushe ba yana faruwa a cikin didikun wasu al'umma ta musulmai wanda kuma hakan din har ma wasu al'umma ta wayanda ba musulmai ba na nufin kristoci haka akan samu wasu sukan doki iyalinsu a dalilin wani abu da ya hada su to idan muka yi duba zuwa ga namu janibin addinin akwai abubuwan da ya tsara kamar yanda ita kanta dokar kasa akwai abubuwan da ta tsara sai dai ita dokar kasa akwai yanda take fitar da hukuncinta zaka ga wani lokacin an yi doka sai a ce bangare kaza ne abu ne shafa banda bangare kaza wani lokacin kuma za a yi doka sai ga an ce gabaki daya kowa da kowa ta shafe shi indai a wannan kasa ta kai kamar yanda aje na fada wani lokacin za a ce ko yanki ko unguwa ko kuma kasa ko jaha da sauransu to abinda yake faruwa a yanzu a takaice dukan mutumin da suka ce ya doki iyalinsa hukuncinsa shine shekara uku a gidan gyaran hali to wannan al'amari da dama za ka ga yana faruwa kamar yanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yace yanzu ɗayan ku kunya baya ji ya doki iyalinsa sannan kuma ya lallabu ya zo da mata dadin baki yace ai wannan ya kamata a ce mutun ya ji nauyin haka to abinda su suka yi bayani akwai wa'anda suka yi abin mummunan fahimta akwai wa'anda kuma suka yi abin kyakkyawan fahimta daga cikin wa'anda suka yi abin mummunan fahimta zaka ji suna cewa idan mutun ya daki iyalinsa to ita ma ta raba wannan na ganin akwai tsohon sarkin Kano wanda shi ma ya taba irin wannan magana ko wato na 14 kenan Malam Muhammad Sanusi ya taba irin wannan magana to kuma al'umma suka yi masa ca akan wannan abin da yayi saboda ya shiga inda ba a ce ya shiga ba domin ita dokar kasar ba haka ta fada ba kuma dokar kasar ma ba ta shafi Kano ba a irin wannan abin da anyway majalisar tarayya ta yi doka inda ta haramta miji ya doki matarsa ko mace ta doki mijinta kai ko zungurinta kai da yatsa ko ka aikata laifi zaka iya fuskantar hukuncin dauri a gidan gyaran hali na tsawon shekara uku tare da biyan tarar kuɗi 200,000 kamar yanda sashi na 19 cikin bakka na 1 da na 46 da na 48 na Violence Against Person Prohibition Act ya bayyana na shekarar 2015 yayin da shi kuma sakin layi na biyu na sashi na 19 kai sai ichi ko da niyyar dukan ta kai kai din ko da niyyar duka kai ko niyyar zunguranta da yatsa ko ka aikata laifin da za a iya daure ka to wannan din za a iya daure ka na tsawon shekara daya ko kuma ka biya tarar kuɗi 200,000 ko kuma duka guda biyu to yanzu malam ka san wannan ya kamata suna buƙatar bayani yanzu ko za ka ƙara karanta mana ita kanta dokan daga farkon zuwa na biyun domin mu nan da tabar mun shirin gobe idan muka zo sai mu ji bayani akai daga farko zuwa na biyu to shi da suka ce mutun zai biya tarar kuɗi 200,000 ko kuma wato da shekara uku a gidan gyaran hali guda biyun za a hada masa shekara uku a gidan gyaran hali da tarar kuɗi 200,000 daidai wa daida wannan shine abin da suka faɗa a sashi na 19 sakin baka na 1 da na 48 da na 46 kuma na Violence Against Person Prohibition Act shekarar 2015 ya bayyana wannan hukunci
wannan gaskiya ne masu kallo dokan da ta kasance akan duk magidancin da ya sa hannu ya daki iyalin sa kenan saboda aka mu kiyaye kuma zamu ji yaya za ta kasance gobe idan Allah ya kai mu tare da mallam kuma ku kasance tare da wannan shiri na ina kwana a kowace rana da misalin karfe 8 idan Allah ya kai mu gobe zamu ci gaba daga inda muka da saboda haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.